Dakata, baba. Ina ta jira ka gama, amma na ga alama maganganun naka ba masu ƙarewa yanzu ba ne. Wannan maganganun da kake yi, ai a baya an yi samun malamai da dama da suka zo har gidan nan suka yi min wa'annan maganganun. Haka ne, amma tunasarwa ne na so in daɗa yi, kuma tunasarwa ga mumini mai imani ai daidai ne. Abin da nake so da kai, naka ido, kana jina. Babu yadda za a yi ɗana duniya ta shimfiɗa mai tabarma in hana shi kwanciya a tsakiyarta ya kaɗan naɗe yadda yake so. Rayuwar nawa take, wata ran ai sai labari. Allah ya hore mai ni a matsayin mahaifi, a matsayina na mahaifinsa. Ina da matsayin da ɗan nan zai aikata abin da yake so a cikin wannan garin, kai ba garin nan ba ma, a ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda haka bashi ya wata yayi abin da ransa yake so. Ka ji ko? Alhaji, Hausawa masu karin magana, kaji suna cewa ka ƙi naka sai duniya ta so shi. Idan idanunka suka rufe ka so naka, to sai ka ga duniya ta ƙi shi. Au, tsanar sama kake so in yi? Ba manufata ba kina Alhaji. Manufata a rinka jan mashi kunni, ya rinka aikata abubuwa na alheri. To da ka saurare ka ji abin da zan gaya ma. Ka san me yasa na bari ka shigo cikin gidan nan? Ba komai bane illa kana da wani matsayi. Matsayin nan kuma shine na aminin mahaifina. Ba don haka ba kai baka isa ka shigo cikin wannan gidan ka zauna a falon nan kana gaya min irin wannan maganganun ba. Har in saurare ka. Nan gaba kuma in ka sake shigowa ka ce za ka zo da irin wannan maganganun, wallahi ranka in yi dubu sai ya baci. Ka ji na gaya maka. Wannan ai rashin hankali ne. Ɗana Hassanu, kar ka sake samun ido, ka bar yaro ya sake ya walaye abin da ransa yake so. Kar ka sake zo min gidan da irin wannan, in ba haka ba ranka zai ɓaci. Tashi ka je. Tashi ka je ne ce. Ya haƙuri, ya haƙuri. A yi haƙuri aka ce. Allah ya shirya mana. Na baka lafiya. Do Allah ka bani. Ai duk abin da kake faɗa ina jin ka. To ka sani. Wallahi, tallahi idan na sake ganin ka a cikin gidan nan sai na sharara maka mari wallahi. Ni za ka mara Hassan. Ni. Kai zan mara, kai zan faɗa mani. Ubana ne kai? Ko kai ka yafe ni? Duk duniyan nan kakaf mahaifina ne kadai. Ba zan sharara masa tafi ba. Hassan, ya isa ka. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi. Ina jin sa ba. Ina jin duk abin da yake faɗa maka. Har kana cewa wai ina za ka? Kai, wai duniya ta ƙini, shi ya ƙini duniya so ni, duniya ta so ni. To ba zan gaya maka idan duk duniyar nan ka gam za ta ƙini mahaifina ya so ni, ai ni ban faɗi komai ba. Ya haƙuri haka ya isa. Baba je ka. Je man. Wai baba me yasa mutane su ba za su ringa kare mutunci farin game? Ah! Shiga ciki. Thank you daddy. Yawwa kai rayuwarka da kake so. Thank you. You are the best dad. A algaba ta malam. Wani ƙarin zagin ne aka aiko ka da shi? A algabar ta malam na ka fito kana kuka ne. Shi yasa na zo neman alfarma guda ɗaya dan Allah. Wani irin alfarma? Algabar ta malam, in za ka yi muguwar addu'ar ka dan Allah kar ka sani a ciki. In duk shekantaka ta bana yi wa malamai irin ku. Dan Allah. Ni ba na muguwar addu'a ga kowa. Addu'an da nake Allah ya shirye Alhaji, Allah ya sa ya gane gaskiya, ya sa shi a turba na gari. Kai ma ina roƙonka
kai mashi addu'a. A'a Allah gafarta malam. Addu'a ta babu inda za ta je. Ni dai dan Allah kar ka sana kar hada da ni dan Allah.